subri ka aminu wai usman a bikin aure mai dadi maka zo ta ya mai na aure Bada na sa sunan Allah ga bada basira wakata aure zanyowa ango amali ya gare su narira ayo miki ta nuna farin ciki wanga aure Allah ya sara ga afakari ya zama ango ummi amarya kai zanna a auren ku na ga mutane ai shaida aure an daura ni ma na da ya ku farin ciki shi yasa baitun ku narira ango ayo ga na gare ka gare ni shawara ce zan baka auren ka yau an shi da wani amarya ce taka ta ce da shahar da tubarta da wainiyar ta duka na auyanka kulawa da addinanta dan tarbiyar ƴaƴayenka farin ciki yau a gare ka Abubakar ina yin san barka aure da kai da ummiya an daura ita ce yau matarka auren ku ba mai shakka amarya ummi an baka suke na buɗa in ka ji ana dai sai gida na amare ango amarya yau ado suna ta kamshi na turare idan ku in ku ka shige ku haɗe kan ku karfi yin ware amarya kauce wa zuga ta kawa yake da angon ki a tare tafiya kike yi sanna sannu wasu na miki harare ki share su ba su ki kyale dukka wanda ke miki alaye amarya yau ga na gare ki taho ki ban aron kunna yanki auren ku yau an daura dan gashi Abubakar ya zama naki idan ya ce ki masa marmaza ya ki karki zaman yin raki shawara ni nan baki amarya umma za ta yi miki aiki mijin ki in ya dawo daga gona aiki ta shi da girki ruwan sanyi sanyi zuba masa ko ki ba shi da hannayen ki mijin ki na san zan yi miki addu'a mai halin kirki biyayya ki yi wa mijin ki amarya domin aljannar ki aure yakin mata aure yakin mata ko maza ba su gane ba haɗin aure rafi ne yake ba mu ne ba yau ya nufi sar da wani da ummi sun hautar ba shi da ya aure ya zama singa hukun duba sar da wani da ummi ga shawara sai ku yi karba ku zauna lau kun san soyayya ku kai wuri ba ku kawai da magauta gaban ku kare da siyo zan ba sai da wani ka share ku kan ummi mai haiba ummi ke mazan so ki nuna mai duk so kin san masana sun ce so shi bai karewa mai haƙuri ce ummi na sani ga ta da tsafta ba ta girman kai da fariya kun ji halinta musamman sai da wani ya yaba da ɗabi'arta ummi na san ai tana kulawa da mijinta sai da wani a yau kai kadai ka zama annurinta sai da wani mutum ne dan kirki bai da mugunta shi dan dai ne dan kalarsa ba a samunta ummi jairi ba a yanzu ta gwada sa'arta tarkwanki ya kamo dawi su gwanin ya zafita sai da wani a yau zan so Kano na mata duk so ka san Hausawa sun ce su bai karewa.